Yara barkanku da warhaka. Barkan ka dai. Ya mama da baba. Lafiya. Kun zo makaranta lafiya? Lafiya lau. Kamar yadda muka saba, wannan muka ce wani alama ne? Akwati. Me akwati ke nunawa? Harafi. Za mu ɗauki sabon harafi yau. Wannan shine harafin sha. Ga ƙaramin harafin sa sha, sautin sa ci, mu yi tari. Suna harafin sha. Sautin sa ci. Ku yi. Suna harafin sha. Sautin sa ci. Wannan harafin kamar yadda muka saba i sautin sa i, mu yi tari. Suna harafin I. Sautin sa I. ku yi. Suna harafin I. Sautin sa I. Yara. Nana. Menene wannan? Da'ira. Me da'ira yake nunawa? Tolkana. Bari mu yi su gaba. Suna harafin Sha. sautin sa. Suna harafin I. sautin sa I. ci i a markaɗe su. Ci. Suna harafin Ka. sautin sa. Suna harafin I. sautin sa I. ki i a markaɗe su. Ci. Suna harafin Ka. sautin sa. Ka. Suna harafin I. sautin sa. I. Suna harafin Na. sautin sa Na. ki i a markaɗe su. Ci. Alalu. Iya. Yara. Nana. Menene wannan? Dala. Me da nake nunawa? Ana. Yanzu za mu zo mu haɗa ainihin kalmomin da waɗannan gaɓoɓin. Suna harafin Ca. sautinsa. Suna harafin I. sautinsa. I. Suna harafin Na. sautinsa Na. ci inin a markaɗe su. Ci. Suna harafin Na. sautinsa. Na. Suna harafin A. sautinsa a markaɗe su. Na. Cinna. Suna harafin Ka. sautinsa. Suna harafin sautinsa a markaɗe su. Ka. Cinnaka. Alalu. Iya. Suna harafin Ta. sautinsa. Suna harafin I. sautinsa I. a markaɗe su. Ci. Suna harafin Ka. sautinsa. Suna harafin I. sautinsa I. a markaɗe su. Ci. Suna harafin Na. sautinsa Na. a markaɗe su. Cikin. Ban ji ba? Cikin. Cikin. Suna harafin sautinsa. Suna harafin Ba. sautinsa. Ba. Suna harafin I. sautinsa. I. Suna harafin Na. sautinsa Na. a markaɗe su. Bi. Ayin. Suna harafin Ca. sautinsa. Suna harafin I. sautinsa I. a markaɗe su. Ci. Abinci. Alalu. Iya. Yara. Nana. Menene wannan? Tauraro. Me tauraro ke nunawa? Jumla. Suna harafin Ca. sautinsa. Suna harafin I. sautinsa. I. Suna harafin Na. sautinsa Na. a markaɗe su. Ci. Suna harafin Na. sautinsa. Na. Suna harafin sautinsa a markaɗe su. Na. Cinna. Suna harafin Ka. sautinsa. Suna harafin sautinsa a markaɗe su. Ka. Cinnaka. Alalu. Iya. Suna harafin Ya. sautinsa. Ya. Suna harafin sautinsa a markaɗe su. Ya. Cinnaka. Ya. Suna harafin Ca. sautinsa. Ca. Suna harafin I. sautinsa a markaɗe su. Ci. Suna harafin Ja. sautinsa. Ja. Suna harafin I. sautinsa a markaɗe su. Ciji. Cinnaka. Ya. Ciji. Suna harafin Ka. sautinsa. Suna harafin sautinsa. Suna harafin sautinsa a markaɗe su. I. Ali. Cinnaka.